dake kasar Ingila tare da Barewa College dake birnin Zaria. Ya zama shugaban mulkin sojin Najeriya a shekara ta 1975 inda aka yi masa kisan gilla a shekara ta 1976 wanda Lieutenant Colonel Sukar Buka Dimka ya jagoranta. Mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu ya jagoranci addu'a ta musamman ga tsohon shugaban mulkin sojan Murtala Ramat Muhammad. Mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu ya ce duk da dadewa da mutuwar shugaban zai ci gaba da kasancewa a zukatan ƴan kasar nan ta yin duba da nasarorin da ya samu. Daga cikin waɗanda suka halarci addu'ar sun hada da iyalan marayen, hakimai da sauran al'umma daban-daban. Ina godiya ga Allah madaukin sarki mai iko mai girma da ya sa muka ga wannan ranar da yau shekara 40 da rasuwarsa, kuma mun zo mu yi masa addu'a wannan ranar. Don tunawa da marigayin, an samar da hanyoyi, asibitoci, gine-ginen tare kuma da takardar naira 20. Muhammad Balasani, labaran NTA.